Wata kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar Mandu ta fara sauraron karan wani mutum dan kimanin shekaru 36 da haihuwa. Dan sanda mai gabatar da kara a wannan kotu, Inspector Abdulmumini Shu'aibu, ya gabatar da Isa Nuhu Rabi'u a gaban wannan kotu bisa zargin cin mutunci da razanarwa da bata suna, laifin da ya saba sashi na 333 da sashi na 376 SPC. Alkalin wannan kotu Malam Muhammad Nasir ya tambayi wanda ake kara ya kuma amsa laifinsa. Hakan yasa mai shari'a Malam Muhammad Nasir ya yanke ma Isa Nuhu Rabi'u hukuncin zuwa gidan gyara halinka na watanni 30 ko biyan taron zunzurutun kuɗi har naira 60,000. Bayan fitowa daga kotun ne muka ji ta bakin Isa Nuhu Rabi'u, sai dai Isa Nuhu Rabi'u ya bayyana mana cewa shi fa ba musulmi bane kuma shi ba kirista bane, don haka addininsa shine gaskiya da riƙon amana, domin bai kamata a kawo shi kotun shari'ar musulunci ba tunda a matsayinsa na wanda bai da alkur'ani ba. Sunana Isa Nuhu Rabi'u. Isa Nuhu Rabi'u, shekara 36. Ni ina zama a Rigasa ne, karshen kwalta. An haife ni a layin Lakwaja. Ina da sana'o'i da dama. Yaranka ba? Bahaushe ne. Addini? Ba ni da shi. Ba ka da addini? Barai. Sai dai gaskiya da mutunci da adalci. An kawo ni ne, yan uwana suka kawo ni. Wani dalili? Rashin gaskiya. Kai? A'a, da suka yi. Na? Rashin gaskiya suka yi ne. Me faru ne kai ce rashin gaskiya? Anyway, ni ba na zo in tona wa yan uwana asiri bane. Saboda in tona wa yan uwana asiri na ci amanan mahaifina. Ni kuma kamar yadda na gaya muku, addini na rigon amana na ɗaya daga ciki. Ni abin da nake so in sanar da ku shine, ni da ɗan Najeriya ne wanda ya yarda da constitution ɗin Najeriya, ba Qur'ani ba, ba musulunci ba. Yau sannan ni ban yarda da ku ba. A ka'ida wanda ba musulmi bai kamata a kawo shari'a court ba. Again, kun yi karanto wannan laws ɗinku da suke a cikin Kaduna State Penal Code. Kun ce kuna accusing ina of criminal transfers. I'm not a criminal. To amma ka amsa ai a gaban ku. Ba amsa ba. Me yasa ba a saurari bayanai na ba? Wani bayani da maka so kai? Saboda ni ma ai ina da bayanai a police station nan. Kun tambaye su me na rubuta? To yanzu mana bayanan mai. Ba shi na zo yi ba. Saboda in zan yi bayani ba ku zan ma ba sai dan yi muku gwamnatin Najeriya. Amma ƴan uwanka sun bayyana. Ƴan uwana su sun so su ci mun mutunci. Sun so su tona mun asiri. Su kore ni daga gidan mahaifina wanda ni ne da je a wurin mahaifina ba su ba don wani abu, saboda na rike aƙidan mahaifina, gaskiya, adalci, riƙon amana da mutunci. Amma mahaifin naka an ce musulmi ne. Ƙarya ne. In dai wannan shine musulunci, ƙarya ne. Mahaifina ba musulmi bane, saboda mahaifina mutum ne wanda ya karantar da gaskiya. Mahaifina mutum ne wanda ya san darajar mutunci. Mahaifina mutum ne wanda ya yi rayuwar taimakon al'umma, ba ta yaudarar mutane ba. Mahaifina baya wa mutane kasafi. Mahaifina sunan shi Nuhu Muhammad, amma asalin sunan shi Nuhu Rabi'u ne. Yaushe rasu? Ya rasu 2016. Ya rasu February, ina ganin tsakanin 8 ga wata ko 18 ga wata. To yanzu kenan baka gamsu da wannan shari'an ba? Ban gamsu da ku ba, ni ban yarda da ku ba. Mun da baka da kotun ne baka. Kotun da ta yanke mu wannan shari'a ban yarda da ita. Saboda kai ba, saboda ni ba mutumin banza bane. Su zagaya su tambayi duniya shaida a kaina. Na zauna a lokacin da na yi kuruciya ta yarinta ma, lokacin da muke dibidibin hauka ban kurunci duniya ba, wa'inda na zauna da su sun yi da ni zai su cika. To me kake bauta ma yanzu? Ba matsalar ka bane, saboda constitution bai baka dama maka zo kamar intimidating wai me nake bauta mawa. Tadda mutane na amfanin gaskiya da mutunci da adalci da riƙon amana da tausayi. Wannan abin da kuka saki shine ummul aba'isin matsalar Najeriya. Kuma in ba koma kun karantar da mutane na ba, wallahi sai na tona muku asiri. Alkalin wannan kotu Malam Muhammad Nasir ya ba wanda aka hukunta damar ɗaukaka ƙara nan da wata ɗaya. Ibrahim da Tijo, DITV, gari ya waye. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye.